Kusan cewa gwamnatin shugaba Buhari ta kammala sabon ginin sauka da tashi na tashar jirgin sama na Maiduguri, wanda aka yi watsi da shi tun a shekarar 2013. Wannan na ɗaya daga cikin ayyuka guda 157 da gwamnatin ta fara, inda kawo yanzu an kammala kwaya 133, tare da hanyar da ake daga Kano zuwa Zaria zuwa jihar Kaduna. Wasu amma ba sa ganin wannan ayyuka da gwamnatin tarayya take yi saboda wasu ƙalubale na wannan gwamnatin. To Allah ya ba mu sa'a. Muna so ka danna mana subscribe daga ƙarshe, idan kuma ga subscribe tun a baya muna so ka yi like, sharing bidiyon mu don mu samu ƙwarin gwiwar tura maka videos masu muhimmanci irin wannan.